ku jira na nan bare in je in da zo nan Meeral zo mun zo inda zamu rabu kuma na san ba zamu ƙara haduwa ba yara kinzi tafiyar kasan sannu haka yake sarki bai aralci kowa ya ja da kai sai ya fa Allah ya ƙara maka lafiya. Amin. Da girman kujeranka Allah ya ƙara tsawon kwana. Amin. Amin. Allah ya ba da lada. Tsawon kwana mai amfani. Amin. Allah ya ƙara zuri a nagari. Amin. Kowa ya rena tsayuwar wata ya hau ya gyara. Wanki mai rangwangon. Tafi sannu giwa. Kowa ya buga da kai sai ya faɗi. Amin. Amin. Allah ya ƙara ma tsawon kwana. Amin. Amma ina da yanda zan yi in yi kuma ina da mai kwatan mani aka ma ce karshen ta duk irin abin da na iya in je in yi kuma duk irin abin da zan yi in je in yi sai ne shiru sai na bar mu Allah ya shi na ce to kuma ai akwai sarki sarki na maganin wani sarki adalin sarki batun haka ba shi yasa na tako kanana zan tafi gurin ka sai ga ka Allah ya sa na gamu da kai da kai da fadawa gaskiya yasa na kawo wannan a matsayin ka na sarki mai adalci mai mutunci mai karamci kai duk abin da ka sani na kyautata na san gaskiya ne wannan hakko to abi min haƙi na malam da tijo kayan ka ta tsinke a daidai gindin ka ba alhamdulillah yanda kai tattaki ka nuna mutuncin adalin sarki ka kawo ƙara na'am wai shin ma a ƙauyen nan wani wane ne ya maka wannan ta'asan alhamdulillah sarkin dogarai Malam Sa'idu Tunku. Ka san in ba ka ce Tunku ba. Ba a ganewa. Ba to shi. Bi ne ce duk irin abin da zan yi ije ije. To ni ba zan yanke hukunci ba da kaina. Gaskiya. Ga Allah. Gaskiya ne. Sarki ya yaba da irin wannan jajircewa da kai. Ka nuna cewa shi adalin sarki ne. Zai iya bi maka haƙƙin ka yanda ya kamata. Alhamdulillah. Kuma cikin yardan Allah daga nan fada muka yi. Za a je a kuyo Tunku. A kawo shi fada. Yawwa! A bi maka haƙƙinka. Ka hanzarta duk abin da za ka yi ka tarar da mu a fada. Sarkin dogarai. Yanzu na bi ku in je fadan koko in je uzuri na in dawo. Ai da tijo ka yi maza maza ka tabbatar yanzu ka tarar da mu a fada. Na kogo. Daga nan wurin ka tabbatar baka daɗe a wurin uzurinka ba. Wani ni din ne. Yanzu za a je a dunƙulo shi. Ni din mu fi sarki ce in je fadan ɗan. Alhamdulillah. Allah ya ƙara ma yawan rai. Alhamdulillah. Nagode. Za mu je a dauko shi. To nagode. Ka samu sarki a fada. To alhamdulillah in Allah ya yarda zan zo in same shi. Babu matsala. To shikenan. Babu matsala. Allah ya ƙara ma kauna mari jiya jiya nan. Allah ya ƙara ma da mari. Wutan har yanzu bai kama ba ne? Wallahi kin ga dai yaya har yanzu wutan bai kama ba. To ki gaya mata cewa ta samu ledoji da ciyayi sai a dan sa bakin wutan. Ki dan samu ledoji da ciyayi ki sa zai kama. Thank you.
faru? Me ya faru? Nike ga ya miki me gari ya sa an kamo tunku. Sai da suka mai dukan siya. Kai habari. Wallahi tallahi kinga ko yanzu mun huta. Gaskiya mun huta. Kowa kuka yake yi da shi. Kinga ko yanzu me gari ya kawo iya karshen abu. Yanzu dai bo ruwan mu. Lafiya lam. Kara mai wannan rai. Kura jina ku? Eh rakke rai. Wannan fada ta gaji adalci. Gaskiya. Kware wannan haka yake. Kuma ajira ce. Ina son ku kasance akan haka. Kar in ji, kar in gani. Wannan gaskiya haka yake. Allah kara mai wannan rai. Kar ku kuskura. In ji an ce kun yi wani abu na rashin adalci. Insha Allah rakke. Ai wato mai martaba. Wannan fada ta samo asali ne tun daga iyayenmu suna tafiya ne bisa tarbar tafiyar adalcin masarautar nan. Ai baka sani ba. Ai adalcin masarautar nan. Ai usule dako. Wannan gaskiya ne. Daga sama zuwa sama. Allah ya kara ma yawan rai. Eh. Sarki mai adalci. Allah ya taimaki ranka da dadi. Ai adalcin usule ya dako. Wannan gaskiya. Ai tun daga sama daga sama aka dako. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Natijo. Haka zuwa natijo. Allah ya jaza mani sai. Sarki mai adalci mai mutunci mai karam. Bare ku. Allah ina gode. Na gode yalla. Dai na kuka da tijo. To abin ne da dadi malam. Mutumin da aka tuta tuntuntuni. Lokaci mai tsawo. Ba amo ba labari na kawo ƙara wadan yalla bai. Sai dai kira na akai aka amsa mana abin nan. Aka bani abin nan. An karba. Kine nazo in yi godiya, na gode. Na gode. Godiya yake mai martaba. Allah ya saka da alheri. Na dattijo. Na'am. Mai martaba na magana. Kuntar da hankalinka. To, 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 shikenan. Wannan fada dama abin da ta gada kenan. Kware ku ya na. Kuma akan haka take. Haka ba. Saboda haka duk wanda aka zalunta in dai muna da rai da lafiya zamu kwato mishi ƴancin sa. Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne. Allah mai. Yawwa to. Dan haka ka samu damuwa. To shikenan. Eh. Allah bai. To bari in kai? Kai? Na'am. Kai? Na'am. Karka kuskura. To. Karka kuskura. Hattara dai da tijo. Eh, hattara dai. Inda ba da ina ganin girman ka ba. Sai na san daure mun. Tuba yake mai martaba. Na tuba. Na tuba. Na tuba. Tuba yake. Tuba yake mai martaba. Na tuba. Allah ya huci zuciyar mai martaba. Wallahi na tuba. Atara dai da tijo ya aida na sani da wannan kalamai dai sarkin dogarai na tuba a ce mai Allah bai na tuba tuba yake mai martaba a kuma ga ya mashi a ga ya mashi na dudo ruwa a bani ruwan madaki dan Allah dan insha Allah na tuba tuba ni Allah ya ja zamani da tijo tuba yake ya aida na sanin wannan kalamai da ya furta nagode nagode tashi kaji to to shikenan a sauka lafiya da tijo Allah kara ma lafiya nagode Allah bai bar mun dan mun wato Allah bai yayi gado Allah ya sarkin shi da tijo da kake gani farin ciki ce ta sashe wannan kalaman wannan haka ya rasa da me zai yi godiya ne har ya kai ga ya furta wannan kalaman tuba yake Allah ya kara ma lafiya tuba yake rake ne dai kare wannan ya rakin Allah ya kare ka da jazamani sarki mai adalci Allah ya kare ka sarki sarakuna. Allah ya kara ma lafiya sarki mai adalci. Wanki mai kan rawan wangiwa kowa takka da ke sai ya hwadi. Allah haka yake. Allah ya ja da zamanin babban sarki. Kware kwa. Kowa ya ja da kai sai ya duka. Wallahi kwa. Tun jirmi gan zaki adalin sarki. Wannan haka yake. Wa ma za ya gwada da irin tahiyar ka. Wane mutum ne mai zuwa? A dangari adalin sarki. Rabu Allah ya kara maka lafiya. Amin amin. Ya martaba ikon Allah. Ka ga ta kowa da ka ta yau. Assalamu alaikum. Attara dai ga mai martaba ya dawo. A kula mana da tsaron shi. Allah ya kara ma lafiya. Amin amin. Ya fito lafiya. Allah ya ja zamani. Amin amin. A fito lafiya ranka dai.
Ina buƙatar ruwa. Kai. Ina. Wato ina sha ruwa. Ni zan fita zan tafi. Kada. Akwai abin da kuke da buƙata ne? Komai da muke buƙata sai da mu ce mu da fatan mu Allah ya dawo mana da kai lafiya. Masha Allah. Koriya. Na'am. Ni zan fita. Allah ya tsare, Allah ya dawo mana da kai lafiya. Ba komai. Ba komai. Mutuwa ya zaki dauke shi, wayo Allah. Mutuwa ya zaki dauke mishi, kira tsohon ta zaki dauke. Wayo. Wayo.